daga fadin Allah madaukakin sarki wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqq. Allah ya ce kar ku kashe wata rai da Allah ya haramta a kashe ta illa bil haqq. Allah ya ce sai inda haƙƙi. Mun yi bayani akan haƙƙin da zai sa a ɗauki ran wani. Annabi ya ce ko dai ya kashe wani, wanda ya kashe wani to shi ma jininsa ya tafi, ko wadda yake yayi aure kuma ya je ya afka mazina, ko kuma wadda ya ridda gabarin addini ya ware daga al'ummar musulmai. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan jininsa ya halatta a shar'anci. Dole idan akwai hukuma ta musulunci ta zartas da haddi a kansa. Karka bada kowace irin gudumawa duk kankantarta wajen zuban jini. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace law anna ahla samawati wa ahla al-ardi ishtaraku fi dami mu'minin la akabbahum Allah fi an-nar. Idan da duk mala'ikun da suke sama da dukkan bayi aljanu da mutane da suke ƙasa za su yi tarayya wajen zubar da jinin wani musulmi a ce an kashe shi, annabi ya ce da Allah ya zuba su a wuta baki ɗayansu. Idan ba shirka da Allah mutum zai yi ba, in ba shirka da Allah mutum zai yi ba, ba laifin da zai yi mafi muni kamar ya yi kisan kai. Bayan su sai zina. Wannan aya da muka karanta ta cikin suratul mumtahana game da mubaya'ar mata wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, irin waɗannan sharuɗa annabi ya sa wa maza ma kafin a karɓi sharuɗansu. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ya ce na tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayyu dhanbi a'azam, wani laifi ne ya fi girma abun Allah? Kada ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine ka sanya ma Allah kishiya bayan Allah shi ya halice ka shi ɗayansa. Kaga shirka da Allah. Qultu thumma ai, sai na tambayi annabi na ce sai wani laifi? Kada sai annabi ya ce an taqtula waladaka makhafata an yata'ama ma'aka, shine ka kashe ɗanka don kar ya ci abinci tare da kai, ma'ana don kar ka ɗauki ɗawainiyansa. Na uku annabi ya ce sai kuma abin da ya shafi zina. Je mun yi bayani akan hannu da mutane suke da shi dumu-dumu a cikin al'ummarmu wajen zuban jinin bayin Allah, amma waɗansu ba su ankara cewa gudumawa suke bayarwa wajen zub da jinin bayin Allah ba. Daga ciki akwai direbobi. Wani za ka samu shi kaɗansa yanzu daga fara tuki zuwa yau akalla ya kashe sama da mutum 10, kuma duka kisan ganganci. Je mun ambata da wannan satin ne muke da wannan lecture insha Allah da Dr. Mansur Isa Yalwa, amma yanzu akwai yiwuwar sai bayan sallah insha Allah, game da abin da ya shafi waɗannan munanan ta'annuti da al'umma mu suke jefa kansu a ciki.